shi ma ya nuna cewa za a iya ba namiji kaso 2 mace kaso 1. Haka Qur'an. To haka mu ɗauka tun kafin ma misali a nan ƙasar Hausa kafin zuwan addinai ana yi. Akan mutum yana da 'ya'ya ko mata za a ba su gado bayan ya rasu, idan bai da su za a ba iyayensa, idan kuma iyayensa su ma babu, kuɗi suna tafiya baitul mali ne, wanda ake zuwa a ajiye wannan kuɗi domin a haɓaka noma, domin a ciyar da al'umma abinci, sannan a zo a ƙirƙiro da magunguna na gargajiya domin magance cututtuka, sannan akan yi gyaran makabartu da zuba kuɗaɗen a kasuwa domin haɓaka kasuwanci. Duka gashi nan ana yi. To amma dai zan sako muku domin duk ku gani ku karanta yanda yawwa. To gashi nan na sako, wanda in kuka bi daki-daki za ku dinga gani yana shigowa, za ku dinga karantawa. To amma sai dai haƙuri, inda za mu yi rubutun ne babu guri da yawa, ma'ana space, shi sa muka ɗan ringa yi a takaice. Amma dai in kuka ɗan dudduba a hankali, wanda suka sani za su san ragowar ƙasan can, da dai ɗan kaɗan aka tsatsakuro aka yi.